mijin macijiya. Dakata! Tun da kuka kashe min mata, sai na ɗauki fansar abin da kuka yi. Masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma zaka gina ramin mugunta ka gina shi dan gajere. Dalili ne yake kawowa kaji mutane suna cewa rashin sani ya fi dare duhu. Har abada ba zan rabu da ku ba. Mijin macijiya. Wannan shiri za ku same shi ne a YouTube channel mai suna Sai Dake Hausa TV. Mijin macijiya. Ya azab. Kai ne da cewa za ka ci mata. Wannan shiri zai dinga zuwa muku ne ranar Alhamis karfe 8 na dare. Mijin macijiya. Directed by Chairman Faruku. Mashiryin shirin shine Small Usi. Mijin macijiya. Wannan kayataccen shiri za ku dinga samun shi ne a channel mai suna Sai Dake Hausa TV.